Close Online Radio and Television News. Online Radio and Television. Masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da haka kuma barkamu da kasancewa da kuwa wannan kafa ta Kabdas Online Radio and Television da ke nan birnin Mubi reshen jihar Adamawa. Yau Alhamis 24 ga watan Yuli shekara ta 2025 wanda ya zo daidai da 26 ga watan Al-Muharram bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ga fassarar takaitattun labarin mai karantarwa Muktar Adams Mubi. Farko ga muhimman kanin su. Tinubu ya gana da gwamnonin APC kafin taron NEC. Yajin aikin likitoci sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin zuwa ranar Asabar. Cutar amai da gudawa ta hallaka mutane 13 a jihar Niger. Kuna sauya sheƙa zuwa jam'iyyar da bata da madafa, inji Bala Muhammad. ECOWAS ta horas da kamfanonin kuɗi kan noma mai dacewa da sauyin yanayi, inda a fannin wasanni kuwa Chelsea na tattaunawa da ɗan wasan gaba na RB Leipzig wato Xavi Simons. Yanzu kan ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a daren Laraba ya gana da gwamnonin da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar All Progressive Congress wato APC, ƙarƙashin ƙungiyar Progressive Governance Forum PGF, a daidai lokacin da ake shirin gudanar da taron kwamitin zartarwa na ƙasa wato NEC na jam'iyya mai mulki a ranar Alhamis. Taron, wanda aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, ya samu halartar dukkan gwamnonin APC guda 24, sai dai gwamnonin jihohin Katsina da Akwa Ibom sun samu wakilci ta hannun mataimakan gwamnoninsu. Yajin aiki da ƙungiyar likitocin Najeriya NMA ta shirya gudanarwa a yau Alhamis ba zai gudana ba. NMA ta fitar da wa'adin kwanaki 21 a ranar 2 ga watan Yuli a matsayin martani kan wata takarda da hukumar albashi kuɗaɗen shiga da albarkatu NSIWC ta fitar, wadda ta sabunta alawus na likitoci da likitocin haƙori da aikin gwamnati na tarayya. Likitoci sun nuna rashin amincewa da wannan takarda saboda ta saba yarjejeniyar da aka cimma a baya. Ƙungiyar ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin da ya ƙare jiya Laraba 23 ga watan Yuli da ta janye takardar da ta fitar tare da cika sharuɗan buƙatun ƙungiyar domin gujewa yajin aiki a ɓangaren lafiya. Sai dai an dakatar da aiwatar da wannan takarda domin ci gaba da tattaunawa. Aƙalla mutane 13 sun mutu yayin da wasu 236 ke kwance a asibiti sakamakon ɓarkewar cutar amai da gudawa wato kwalara a ƙananan hukumomi guda 6 a jihar Niger. Ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da Oshishi, Shiroro, Cancaga, Boso, Magama da kuma Bida. A garin Zangeru, wani gari mai tarihi a ƙaramar hukumar Wushishi, shugaban ƙungiyar cigaban matasan Zangeru, Idris Abubakar, ya tabbatar da cewa an rasa rayuka da dama kuma mazauna garin da yawa suna karɓar magani a halin yanzu. Ya ce an tabbatar da ɓarkewar cutar a cibiyoyin kiwon lafiya ta tarayya da ke Zangeru, kuma ya yi kira da gaggauta kawo ɗauki daga gwamnatin jiha. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya soki wasu jagororin jam'iyyarsa bisa sauya sheka zuwa jam'iyyar da bata da ofishi. Yayin da yake jawabi a taron matattaunawa na tushen gwamnatin PDP da manyan 'yan jam'iyya da ke gudana a Abuja, gwamna Bala Muhammad ya gargaɗi cewa bai dace da shugabannin PDP su rika ikirarin kasancewa mambobi a jam'iyyu biyu ba. Ya ce kuma abin da ba daidai ba ne a bar dandalin siyasa mai ƙarfi irin na PDP don a koma wata haɗakar jam'iyyu da ba su da tushe mai ƙarfi. A baya-bayan nan dai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark sun fice daga jam'iyyar PDP zuwa haɗaɗɗiyar jam'iyyar African Democratic Congress ta ADC. A ƙasashen ƙetare kuwa asusun yankin ECOWAS na harkokin noma da abinci wanda ke ƙarƙashin bankin raya harkokin zuba jari na ECOWAS ya ƙaddamar da wani shirin horaswa na kwanaki 5 domin gina ƙwarewa don tallafawa shirin aikin noma mai ɗorewa ga yanayi na yammacin Afirka. An tsara wannan horo ne daga ranar 21 zuwa 25 ga watan Yuli shekarar 2025 a otel ɗin Legend Hotel Airport da ke Ikeja, Lagos, kuma manufarsa ta ce ba da ƙwarewar fasaha daga cibiyoyin kuɗi domin su riƙa ba rance ga ƙanana da matsakaitan kamfanonin noma da ke cikin sarƙar noma mai jituwa da yanayi. Wata sanarwar da aka fitar a ranar Laraba ta bayyana cewa yayin da matsalar rashin abinci da sauyin yanayi ke ci gaba da shafar miliyoyin mutane a yammacin Afirka,
wannan shiri na goyon bayan manufofin noma na ECOWAS domin inganta noman da ke da ɗorewa da kuma gina juriya da sauyin yanayi. A ɓangaren wasanni kuwa, Chelsea na ci gaba da matakai na neman ɗan wasan gaba na RB Leipzig Xavi Simons, tattaunawa akan sharuɗan ƙashin kansa na ci gaba da kuma fahimci cewa Simons na da sha'awar komawa Stamford Bridge, yayin da ƙungiyar Bundesliga ta san da sha'awar da Chelsea ke da ita. Majiyoyi sun bayyana cewa Bayern Munich na da wani matakin sha'awa ga ɗan wasan ƙasar Netherlands Simons, amma a halin yanzu zakarun Jamus sun fi mai da hankali kan ɗan wasan gaba na Liverpool da kuma Colombia wato Luis Diaz. To ƙarshen takaitattun labarai kenan a madadin kuma kafar Gaɗos Online Radio and Television da ke nan birnin Mubi. Sunana Muktar Adam Mubi da na fassara kuma na karanta nake cewa sai an jima. Online Radio and Television News. Online Radio and Television.